bibiyan kwakwaki a sai ka gama aikin gwamna ka zo a baka gidanku tun da daura ka gada wali sai ka gama aikin gwamna ka zo a baka gidanku tun da daura zai ce ai ni na yi abu na farko an yi damban mota war haka bayan ne wannan ra'ayin ka ne mu dai muna tunanin cewa Allah ya yi masa abin da ya same shi kuma an za ku yi haƙuri ku daure ku yi haƙuri Allah ya fita da wani ya fita da wani shi kuma Allah ya ba shi lafiya ya gane fefe ya gane masoya ya gane masoyansu a cikin jikinsa ya ta gane shi wallahi sani ya rabu man an dusa da gwajami na da don Allah da Allah boka wayo kai na za ya dukun yayo la ilaha illallah dan anan ba ta isarka bai girma dubuci gwamna shi ya bashi babur yanzu ga don wannan an busa tsakanin dogon kyallu da dan anan ba ta isarka na gasa saburo kai kallo gobe idan Allah ya kai mu garkuwar cindo ba hakan shafon yan sanda gobe idan Allah ya kai mu garkuwar cindo ba hakan shafon yan sanda ko ne ne unguwa kare ta ku da rantar magina kare ko da kudin magani la ilaha illallah da magani la ilaha illallah la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim da magani zahir wala nukaida la ilaha illallah kudawa dai Allah kudawa suka tata wayo kudawa wayo gafata wayo rai tambo ciki kadam sai ka ajiye ta masa wayo ha Allah ya kara dare Allah kudawa suna nan bakin hanya don da rani shine ka dasu fara rani wai garkwacin da ya ci kowa ya fadi ya ce wallahi shekara kuma shi ne faduwa sai mutuwa garkwacin da sarki la ilaha illallah gobe da lu dare Allah kun yi bukin da mamar rafa gardama mamar rafa gardama yan dambe president na masu doshin baki amma a da ɗan cana mai bindiga ta la ilaha illallah ta a da su ce mutu gani a da su ce mutu ta za su je mutu na intanet kai da wani ba ta yi saka wani batun shekaran jiya wani ya rata kayansa na rage da Allah fi shekaran jiya wani ya gaba ta kayansa da baki daya na rage da Allah ya gaba kayansa wallahi tallahi